To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyo ku danna alamar subscribe sannan da alamar nan ta kararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyon mu a sanar da ku, sannan ku yi like ku yi share domin sauran yan uwa ma su amfana. Tarar a lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Kamar yadda kowa ya sani, ana amfani da email ko kuma ce ana amfani da Facebook wajen ɗaura fotuna, ana amfani da Instagram wajen ɗaura fotuna, ana amfani da social media da yawa, ana amfani da mafi yawan social media wajen ajiye foto. To amma so da dama gaba ɗaya waɗannan social medias ɗin da ake amfani da su da fotuna, waɗansu suna son su ajiye wani hoto na sirru ba tare da kowa ya gani ba. To ya za ka ajiye fotonka ba tare da kowa ya gani ba, wanda kuma za ka ɗauki tsawon lokaci wannan hoton yana can, ba zai taɓa gogewa ba sai dai in kai ka goge shi da kanka. So da dama za ka ga mutane suna ajiye foto a Facebook. To Facebook kuma in ka ajiye foto, kana so ka ajiye foto amma kuma duk lokacin da za ka yi uploading foto, to wani dole friends ɗinka sai sun gani. To hanya mafi sauƙi da za ka ajiye fotonka ta intanet ba tare da kowa ya gani ba, to shine wannan hanya da za mu yi amfani da ita, wato hanyar Google Drive. Don haka kowa idan ya buɗe da wayarsa, idan ka buɗe wayarka haka, za ka zo ka shiga Play Store. Yawanci mafi yawan Android suna da ita wannan Google Drive din. Play Store kai sai ka rubuta Drive. Kana rubuta Drive za ka kama shi, gashi nan Google Drive a sama. Wannan Google Drive din ana kama shi sai kai clicking akai. Kun gan shi nan sai ka danna open. To amma in kai clicking kai ba open zai baka ba. In kai clicking zai kai ka ne wajen da za ka yi installing. Idan baka da shi a wayarka kenan. Idan baka da shi sai ka yi installing. Idan ka yi installing kuma shi kenan. Idan kuma kana da shi, to ko ya ce ma open ko ya ce ma update. To ko kai updating ko kai open. To bari mu yi open tun da mu muna da shi. So idan ka bude, in kai open zai bude ma fuska kamar haka. Yana bude ma fuska kamar haka, abu na farko da zaka fara yi shine ga wannan alamar nan, ga wata alama nan ta plus ƙasa hannuna, ƙasa idan ka kalli ƙasa hannunka na dama, ga wani alamar cycle ne, tsakiyarsa akwai plus yana dauke da ja da blue da yellow da wannan, sai ka danna shi. To kafin ka je ma ka danna shi, bari mu koma baya. Kafin ka zo ka danna shi, shi wannan Google Drive din yana amfani da email din mutum. Dan haka ba yadda za a yi dama idan mutukar email ɗinka yana kan wannan wayar. In ba email ɗinka kan wannan wayar, to za ka je ka sa email ɗinka. Kana shiga Google Drive zai ce ka sa email ɗinka da password ɗinka. To ni already akwai email da password akai. Akwai email ma da yawa akai. Kun gane? Da fatan ba zai bada wani matsala ba. In zai bada matsala sai a yi mun comment a ƙasan wannan bidiyo. To za mu shiga gaba ɗaya yadda za a yi. Dan haka sai ka danna wannan alama ta plus din. Idan ka danna wannan alama ta plus din, zai kawo maka icons guda 6. Waɗannan icons guda 6, sorry wannan mistake akai. Idan ka danna wannan alama ta, zai kawo icons guda 6. In ya kama wannan icons guda 6, ga folder, ga upload, ga scan. To in scanning takardun za ka yi ma sai ka yi. In kuma uploading za ka yi already suna cikin wayarka, sai ka yi. Sai ka danna upload. Idan ka kama upload zai kama fuska kamar haka. To idan baka san actual yanda location na photon yake ba da kake so ka daura, kawai sai ka danna recent, gashi nan daga hannunka na hagu can sama ga recent nan. Sai kai clicking recent. Kana clicking recent sai ka je ka. Idan a photos yake sai ka je. Idan a gallery yake sai ka je gallery. Kana shiga duk wani photo da yake cikin wayanka zai fito a gallery. Idan ka je gallery ga hotuna nan a cikin nan, wanne za mu ɗaura? Bari mu yi selecting wannan WhatsApp ɗin. Ko kuma bari mu fara ɗaura hoton da ya shafi mutum haka, tunda ba komai a cikinsa. Bari mu yi ɗaukar wannan hoton na like. To idan kaga da muka yi clicking ya kawo mu cikin Google Drive. To abu na farko da aka fara, in kana amfani da wireless ne, to idan kana amfani da wireless baka buƙatar sai ka sake wani danna shi, kawai kana danna zai automatic zai yi uploading. To amma tunda da yanzu da data nake amfani, kuma na ce datar kar ya mun downloading sai na bashi dama, kar ya mun uploading sai na bashi dama. To dan haka sai kai clicking wannan kibiyar da ta kalli sama, wannan ta hoto wanda ya ce waiting for wifi din, gashi nan sai kai clicking. Kana clicking zai fara cycle, zai fara loading. Yanzu yana uploading, za ga ya zama photon ya zo nan. Sannan kuma yana gallery ka.
ko da ka goge shi a gallery naka yana nan. Sai ka sake clicking wannan, sai ka sake tafiya recent. So haka in ma za ka yi makin ne gaba daya, in maki za ka yi ma gaba daya za ka iya yi. Da haka bari mu sake uploading da wannan channel, da logon channel ɗinmu. Sai ka sake clicking, to kaga ya zama yana upload. To da haka yanzu Google Drive ɗinka ya riga ya hau, fotunan ka duk suna Google Drive. Duk wani foto mai muhimmanci da ka sani wanda baka son kuma kowa ya gani, ko kuma kana son ka boye shi ka killace su ba tare da kowa ya gani ba, to yanzu ga fotunan ka duk suna nan a email ɗinka. Sannan idan makin za ka yi, za ka iya shiga Play Store ɗinka. Misali ga foton wayoyi nan, bari mu yi clicking, ga foton wannan, ga na yi makin guda 4 nan. So bari mu share, sai ka yi share. Idan kai share zai kawo ka fuska kamar haka. In ya kama fuska kamar haka, ga Google Drive nan, sai ka yi clicking anan. So bana buƙatar kai su dai, don haka sai ka yi clicking anan. Kana clicking anan zai kai ka Google Drive ɗinka. Don haka ba tare da lokaci ba, wannan shine takaitaccen bidiyo da zamu yi akan yadda zaka killace hotonka. Kar ku manta ku je ku yi mana subscribe, ku yi like, ku yi share, domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku abubuwan da zai amfanar da ku. Wassalamu alaikum.